da kake gani haka kai kaki ne fa kudin yo anya girma ya zo kawai in ce ga ma kai amma fa kayan can za su hawo min kai wallahi sai na sa kayan can ko zan mutu ai Allah ne yake karewa eh Hei, ga wani yaro san ya kamata in kira shi tun yanzu na fara aiki. Inda ina ganin ba ganewa zai wa. Kai! Zo nan. Zo nan. Gani. Amma kai ka ma raina mun wa. Ba ka ganin abin da yake a jikina? Ai ban kula ba. Dalla duka. Gidan ubun wa ma ka je haka. Kan ba ni. Da rana tsaka za ka ringa atilis ma ba mun hana yaro ba. Ai ban sani. Da rana take cikin rana yanzu zaka zo kana atilizmin hana yawo da rana ku ba ku ji bayan kai da kai da gobe ba ka ganin girman uniform din da yake a cikin mu yanzu mu za ku ringa yau haka eh hakuri hakuri kai ba ka san ni waye ba shi yasa yau nan zaka wuni no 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un so nan dan kwarka so tin sai dai wise so nan amma ku gaba ɗaya ma ku rena mana ayo kutu kai gaba ɗaya ma na ga ku rena sojoji wallahi gona zamu gona zamu za ka ga gona kai amma kun san mun so ne a garin nan zo dan gurin kana ruga sai na fassa ma kai wallahi da bindiga sai na faffasa ma kai da bindiga dan uwarka zo nan gurin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un no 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 no